Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a na ni ne Abdul Dan Arewa kamar yadda kuka saba. Yau ne zamu yi magana dai akan wani jarumin nan, shahararren jarumin nan, dan wasan nan na Kannywood, wato Nuhu, inda ya maka jaruman nan Hanatu Bashir wancan satin da ya wuce, ya maka ta zuwa ga kotu bisa ga sabanin da suka samu ko kuma bisa ga dalilansa da yake magana da cewa ta raina mai wayo, tana ci mai fuska, sannan kuma tana mai barazana da rayuwarsa. Kafin mu je nan, kar ku manta da cewa na bude sabon account ina, backup account ina, inda za ku samu wasu videos ina wa'anda suka gabata da kuma sababbi kayatattu. Wato shi wancan backup account ina shine mai suna Abdul Dan Arewa TV 2, kamar yadda kuka sani. Wannan kuma Abdul Dan Arewa TV, shi kuma wancan Abdul Dan Arewa TV. Kamar yadda aka dai tattaunawa da ita Hanatu Bashir, wannan jaruma wanda kuka sani. Hanatu Bashir ita kasance jaruma ne a Kannywood, ita kuma producer ce, inda take producing ɗin fim da dama. Sun samu matsala ne da sarki Nuhu bisa ga aiki da ta bashi, ta sashi a wani babban fim ɗinta da take so ta yi. Sai aka ta samun saɓani, yana ɗaga mata hankali, kamar yadda take bayani cewa ya sa mata lokuta an sa watanni har yanzu abin ya ƙici ya ƙi canyewa. Shi isa ta gani kawai bari ta rubuta mai wasiƙa, kamar yadda kuke ganin wannan wasiƙar. Ita shi wasiƙar da ta rubuta mai kenan, inda take yi magana a cikin wasiƙan, take cewa to gaskiya ita ta haƙura bisa ga abin da ya mata bai mata adalci ba, kuma ta cire shi a fim ɗinta. Shi kuma bisa ga wannan abin shine sai Tashi ya maka ta a kotu kuma a bisa ga shi kuma dalilansa, inda yake cewa ta yi mai rainin wayo kuma tana mai barazana da rayuwarsa. Inda kuma ake tattaunawa da ita, ta ce cewa ai ga wasiƙan nan kowa zai iya karantawa, kuma kamar ku za ku iya karantawa, sai kowa ya yi jojin kafin a je kotu. Yanzu haka dai sun shiga kotu, ba mu san abin da kotun za ta haifar ba. Magana anan da cewa shine da cewa Hanatu an yi tattaunawa da ita bisa ga al'amarin da ya faru. Ta ce cewa ita ba abin da ya shafe ta, ita dai aiki ne ta bashi, kuma tun da ya take a rayuwarta Nuhu bai taɓa mata aiki kyauta ba, bai taɓa mata alfarma ba, bata taɓa neman alfarma a wajensa ba. Don haka nan kalas da abin da yake mata biyan shi take yi, kuma ta ce ta cire shi a harkan fim ɗinta, kuma ba za ta ƙara kiran shi a wani harkan fim ɗinta ba, inda ko da a ce ya kasance kyauta zai yi mata, ba za ta sa shi ba. To bisa ga maybe haka ne ya sa shi kuma wasiƙan da ta rubuta mai ya jawo shi ya maka ta a kotu. Tambaya a nan, ku bani ansa a comment section shine da cewa ya kamata Nuhu a matsayin shi ya afka Hanatu Bashir kotu ko bai kamata ba. Hanatu Bashir ta bisa ga wasiƙan da ta rubuta, lalle tabbas ta ci mai fuska ko bata ci mai fuska ba. Ya kamata ta rubuta wannan wasiƙan ko bai kamata ba. Muna jiran ku a comment section.